Gidauniyar Guga Foundation gidauniya ce da ta himmatu wajen tallafawa marayu da gajiyayyu domin su samu sauƙi na tafiyar da rayuwa. Ƙungiyar ta je garin Daura inda ta gudanar da rabon kayan sawa na makaranta da takalma da littattafan karatu da dai sauran kayayyaki na karatu ga marayu da aka zaɓo daga wurare daban-daban. Ƙaddamar da kayayyakin taimakon ga waɗannan marayu an gudanar da shi ne a Fadar Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Farouk Umar, wanda ya nuna farin cikinsa ga wannan karamci na gidauniyar Guga Foundation. Shugaban gidauniyar Abdul-Jabbar Siraja Guga ya samu wakilcin Kabir Lawal Kankara, wanda ya isar da sakon fatan alheri ga al'ummar ta Daura. Alhaji Kabir Lawal Kankara ya bayyana cewa gidauniyar ta samar da taimakon gidan sauro ga al'ummomi daban-daban domin rigakafin masassarar cizon sauro a jihar Katsina. Yana mai cewa a lokacin azumi gidauniyar ta tallafawa masu karamin karfi da dama. Daga nan zuwa ƙarshen shekara za a tallafa ba yara marayu akalla mutum 660 gwargwadon arzikin shi, kuma mataki-mataki insha Allah. Wakilin Mai Martaba Sarkin Daura ya bayyana farin cikin masarautar ga gidauniyar ta Abdul-Jabbar Siraja Guga tare da yi mashi addu'a ta ƙarin yalwar arziki da albarka. Yana fatan alkhairi, yana godiya gare ku kwarai da gaske, kuma yana fatan Allah ya yawaita ire-iren wannan kungiyoyi wanda za su yi abu don Allah su taimakawa marayu. Kuma kullum muna jaddadawa cewa a ilmantar da yaran nan shine zai kawar da wannan ta'addanci da ake samu da shi a cikin ƙasar nan. An fara daga zon na Funtuwa, wannan karan an zo a Daura zone. Wannan foundation yadda ya fara, Ubangiji Allah sa ya fi haka, Ubangiji Allah kawo musu ci gaba. Marayu da dama ne dai suka amfana da karamcin gidauniyar ta Abdul-Jabbar Siraja Guga. Ƙarshen rahoton kenan.